Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Renako tushen butulci. Wani matashi ne ya tambayi mahaifinsa 10,000 akan yana so ya yi wani al'amari mai muhimmanci da su. Bayan mahaifin ya yi masa jerin tambayoyin ƙura kwanya, wanda tun a wannan matakin matashin ya fara kulewa. Daga ƙarshe ya yadda cewa sai washe gari da safe ya zo ya same shi zai ga me zai iya bashi. Haka shi wannan mahaifi ya kwana yana dogon nazarin idan ya bada wannan kuɗi ga ɗansa ta yaya zai gudanar da wasu lamuransa, kasancewar 10,000 ne kaɗai suka rage a hannunsa. Amma shi ɗan bai sani ba, gani yake ya tara kuɗaɗe amma kuma 10,000 sai ta shiga tsakaninsu baya so ya bashi. Safiya tana yi, shi mahaifin ya kira matashin sannan ya ɗauko 9,000 ya miƙa masa ya ce gashi abin da zan iya baka kenan. Matashin ya turbine fuska kamar an ci zarafinsa, kamar an tauye masa haƙƙinsa, kamar an tozarta shi, kamar bashi ya bayar ya zo karɓa aka yanke masa. Haka ya karɓa ko godiya, magana da za ta fara fita a bakinsa ita ce, wallahi wannan kuɗin ko isa ma ba za su yi ba wallahi. Baban ya ɗago kai ya kalle shi ya ce masa, dawo min da su idan ka rena, mara kunyan banza kawai. Wannan matashi ya juya ya tafi yana cika yana batsewa, yana gungunin wasu maganganu wanda ba za ka ce ga abin da yake kokarin faɗa ba. Mahaifiyar wannan matashi tana jin abin da suka yi da mahaifinsa, amma bata ce komi ba. Sai bayan fitar mahaifin ne ta kira matashin, ta ɗauki 2,000 ta bashi, sannan ta ce masa ya yi haƙuri. Ita ma haka take fama da baban nasa, ya dai yi haƙuri kawai ga 2,000 nan ya ƙara ya abin da zai. Nan take fuskar wannan matashi ta cika da murmushi da far'a da farin ciki da jin daɗi. Ya yi godiya sosai ya tashi ya fita. Ya ciro wayarsa, ya hau Facebook, ya hau WhatsApp, ya hau Twitter, ya ɗora jawabi mai cewa na fi kowa more uwa a duniya. Uwata in ba ke ina zan sa kaina. To shi uban fa wanda ya baka 9,000 a cikin 10,000 da suka rage masa. Sannan daga cikin abin da ya ba mahaifiyarka ta ɗauko 2,000 ita kuma ta baka 11,000 ka samu daga cikin kuɗinsa. Ka manta a dalilin ka yanzu ya fita da 1,000 kacal a hannunsa. Daga ciki zai sa mai ya sa kati ya yi abin da ba ka rasa ba. Amma ba zai fito ya nuna maka haka ba, domin shi namiji ne. Namiji baya so a ga gazawarsa, namiji baya so ya cika yawan kokawa, musamman ga na ƙasa da shi. Saboda haka yana da kyau mu koyi godiya, mu koyi yabawa, mu koyi jinjinawa duk mai yi mana alheri ko mi kankantar alherin da yake mana kuwa, mu koyi gode masa. Wasu tun a tsakaninsa da mahaifansa maza suke kafa ɗambar butulci saboda abin duniya da kuma kwaɗayinta. Su kuma wasu iyaye matan sai su yi amfani da wannan su ƙara shiga zuciyar yaro, shi kuma mahaifin yaro a yi waje da shi. A gwada shi ne bai damu da ɗa ba, a gwada shi ne bai san ɗa, a gwada shi ne bai san ciwon ɗa ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wanda zai iya butulci ga mahaifinsa, ya gwada raina ko ya gwada ba a yi masa, ya gwada ba a yi masa ba, to wannan zai iya butulci ga kowa. Lallai a guje shi. Raina ko yana hana maganin muhimmancin abu, duk muhimmancinsa kuwa. Masu raina ko ba sa iya aiwatarwa kansu da komi, balatana su aiwatarwa da wani. Amma sun iya kushe abin da wani ya yi, sun iya raina abin da wani ya yi. Wannan mummunar ɗabi'a ce ta mai kaskantaccen tunani. Idan abokin ka ya ɗauko alewa ya baka, kada ka yi la'akari da girman alewar ko ƙanƙantarta, ka yi la'akari da girman matsayinka a wajensa, da har ya sa ba zai iya yadda ya sha ƙaramar abu kamar alewa ba ma, har sai ya ɗauko kai ma ya baka, kai ma ka sha. Wani sai ka ji ya ce, wane ko wance sun dame da saƙon juma'a, duk sun cika min wayata da saƙonni. Mutumin da ya kasance duk da kujiba ta yau da gobe, amma a ce kowace juma'a sai ya tuna ko ta suna da kai, ka turo maka saƙon barka da juma'a, a in ma ba za ka aika godiya ko saƙon nuna jin daɗi ba. Bai kamata kai korafi ba. Wanda fa ya koyi yaba kaɗan, tabbas shi ne ya san zafin mai yawa, haka zalika shi ya cancanci mai yawa. Saboda haka, ‘yan uwa, maza da mata, yara da manya, mu nisanci raina ko, domin yana daga cikin siffofi na mai kaskantaccen tunani. Mu rungumi yabawa, mu rungumi jinjinawa, mu rungumi godiya, domin waɗannan su ne shika-shikai na halacci. Saboda haka, mu nesanta kawunanmu da butulci, domin raina ko shi ne tushen butulci. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna raina ko tushen butulci. Na gode.